Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Tsofaffin banza tsofaffin hofi sun aikata laifin fyaɗe. Mai sauraro, domin jin yadda aka yi, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya reshen jihar Bauchi ta samu nasarar cafke wasu tsofaffin banza guda biyu bisa aikata laifin fyaɗe da suka yi wa wata yarinya mai ƙarancin shekaru. Tsoho na farko da kuke gani sunansa Ibrahim Musa, mai shekaru 63 a duniya, sai kuma tsoho na biyu mai suna Mu'azzam Ibrahim, shi kuma mai shekaru 53 a duniya. Dukkaninsu mazauna unguwar Gada ne a garin Bauchi da ke Najeriya. Sun haɗu sun yi wa wata yarinya fyaɗe 'yar shekara 13 a duniya. Dukkaninsu tsofaffin nan da kuke gani suna aiki na gida ne a unguwar GRA da ke Bauchi, kuma sun aikata wannan ta'asa ne a wani kango da yake kusa da Sinda Hotel. Sun yi wa wannan yarinya ne mai tallan gyaɗa wayo da zuwan cewa za su siyi gyaɗarta, sannan kuma za su ba ta wani 'yan kuɗaɗe da ba a rasa ba. Suka ja ta zuwa cikin wani kango a wani ɗaki, a nan suka aikata mata wannan mummunar ta'asa ta fyaɗe, wa iyazu billah. Sai dai hukumar 'yan sanda ta samu nasarar cafke wa'annan tsofaffin banza. An garzaya da yarinyar zuwa asibiti, su kuma tsofaffin an wuce da su babban reshen 'yan sanda wato State CID da ke Bauchi. Dukkaninsu kuwa sun amince da laifin da suka aikata. Idan har an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin ta yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Sai dai wata sanarwa ta fito daga kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, wato DSP Ahmad Muhammad Wakili, ya faɗi cewa haƙiƙa tsufa ya yi gardama. Allah ne kaɗai ya san adadin matan da wa'annan mutane suka aikata wa fyaɗe tun daga ƙuruciyarsa har zuwa tsufansu, domin kuwa dukkanin abin da mutum ya yi da ƙuruciyarsa shine babban abin da yake faruwa a tsufansa. Shine abin da Hausawa suke cewa sai an yi yaron kirki ake tsohon kirki, sai an yi yaron banza ake tsohon banza. Duk da wannan shekaru da suka kwashe a duniya, sai a yanzu Ubangiji ya tona asirinsu. Ya Allah, ka kare dukkanin iyalanmu mata daga sharrin masu aikata wannan mummunan ta'addanci na fyaɗe. Allah ka tsare mu, ka kare dukkanin al'ummar musulmi daga faɗawa wannan tarko na shaidan. Mai sauraro, kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suke faruwa a Najeriya gami da Arewa baki ɗaya. Mun gode.